Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuhu. Zan yi magana akan Aminu Zetam da kuma Birkita Family. So zan fara ta kan Aminu Zetam. Shi Aminu Zetam yana da son zuciya. Kowa ya sani, wanda yake tare da shi ya san cewa shi yana da son zuciya, yana da son a ce shi ya yi. Saboda in kun duba, kowa ya san Danfo, ya san su tare da Aminu. To me yasa Danfo ya bar Aminu? Saboda ya fahimci cewa Aminu Zetam yana da son zuciya na bala'i. To kun ga kuma rayuwa ba za ta yiwu haka ba, a ce kai ka fi son kai kaɗai kake yin daidai, babu wani wanda yake yin daidai sai kai. Akan wannan matan da wannan abin ya faru da ita, ta tashi ta je wajen Birkita Family, sannan kuma aka mata interview da sauransu. To kuskuren da ya faru a nan shine, in dai magana ce ta gaskiya, da ya ce wani ne yake so ya taimaki matan, abin da ya kamata ya yi a nan, ba matan zai fara kira ba, zai nemi lambar Birkita Family ya kira shi, ya ce mai to gashi wani yana so ya taimaki matan. Sannan kuma idan har da gaske ne hakan ya faru, ya ce ya yi rikodin ɗin abin da ya kamata a yi shine ya yi bidiyo, sai ya kunna rikodin maganan da suka yi lokacin da matan ta ce ta yarda a je a yi abin. Amma kawai ya faɗa a bidiyo ya ce kaza saboda mutane su yarda. So wannan abin da mu mun sani cewa neman suna kake, kuma kana neman kai ma abin da za ka sa aljihunka. So kowa ya san mutanen da kake tare da su, ka yi baran-baran da su. Sannan fitowar da kake kana zagin mutane, abin da nake so ka sani, ita rayuwar nan fa ba ta da tabbas. Tabbas abin da ka yi ma wani, wata ran za a yi ma. So saboda haka zagi da sauransu ba shi bane. Idan kana da gaskiya, zagi da kuma hayaniya ba naka bane. Ka gane? So ya kamata ka gyara abubuwan da kake yi. Mu dai muna baka shawara akan abubuwan da kake ka daina, saboda ba hanya ce mai bullewa. Ka yi gaskiya ma ya ka ƙare, bale ba ka yi gaskiya ba.